Da ɗumi-ɗumi, Ummin mama ta ragargaji Baby Nice. Baana ya fatattaki yaron da yake zuwa wajen wuta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan wato Ummin mama ta fito ta mayar da zazzafan martani zuwa ga wannan 'yar uwar masana'antar TikTok nata wato Baby Nice, inda take magana akan cewar fa Baby Nice ba ta da hankali domin kuwa fa ba za ta taba shiga cikin gidan G-Fresh Kano State Material ba, domin kuwa fa babu yar da za ta shiga cikin gidansa domin Maryam Nicki Minaj ta riga da ta rufe kofa. Masu sauraron mu ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. To don ku ta mabbara ubanki ai sharing din bidiyon nan ki gani tsohuwar alakon ko tsohuwar karo ki wani jakin ne ma an gaya miki G-Fresh jaki ne zai aure ki wata banza karuwar wata tsohuwar karuwa kila ki. To don ku ta mabbara ubanki ke ki bude jikin naki mu gani. Assalamu alaikum, ni ta kuma ma ba mai sai Allah raina bace ki ke da kike cewa muna bude jikin mu ba za mu aure ba dangin don uwar babar ki idan kin isa ke kin cika ke cike kiran iska ce ki bude jikinki. Ai mun bude nama an gani mai kyau ne, wallahi wata idan ta bude jikinta har abada ba ta taba samun mijin aure ba. Mu kuma da muka bude din ya ba akai aka ce yana da kyau kuma jikin mu mai kyau ne, an gaya miki gaskiya, ba bleaching ba kirzi ba kurji. Ke ku dan bura ubanki kan bura uba, amma rayan nan jaka ce ke G-Fresh mahaukaci ne shi aka gaya miki zai aure ki. Ai sai kaka kake bude jikinka dan kutuma bura ubanki ke ki fito ki bude jaka kazama kawai ta kare miki kin koma Lagos da zama. Ai in kai suka cike kira iska ke sai ki bude naki nonuwan ko kuma dan kutuma bara ubanki ki bude naki jikin karamar iska. Uban mai G-Fresh zai da ke karo banza karo wafi kin je ko ina an kokwashe shi ba albarka ta kare miki. Wai ki a hakan neman suna kike yi? Kin isa ki hada ke da kanki da matar jikin Minaj ake cewa ne ko me suna kin isa ki hada kanki da matar G-Fresh wawu ya jaka mai warin baki mai warin gaba ke da yace ma gaban ki wari yake G-Fresh din uban me zai da ke? Ka ji karamar jahila sha. To tun da ke kike bada mijin auren don kutuma bara ubanki kake bayar. Jakawa wuya da baki san me kike ba arabu ba boko kina auka kina kauye kin zo bar kin waye kina zalunci ke wallahi ran nan ma wallahi dariya kike bari ke zaki zada umman mama a fada kin san na fi ki baki fa. Kin san umman mama ta fi ki baki, to don kutuma bara ubanki ki san me kike yi. Karamar arniya karamar iska zaki ki ce wani na bubbuɗe jikina wai ba zan samu jin aure ba dan kutuma bara ubanki idan tsoho ne na gida yake bara ko tsohuwa mai da hula dan kutuma bara ubanki ki hana. Ai mu jikin mu mai kyau ne muna budewa, wallahi wata in ta bude jikinta dan kutuma bara ubanki ke ki bude jikin naki mana. Ke ki bude jikin naki a gani, wallahi tallahi an daina cin kayan hannunki har abada karamar karuwa karamar iska wani mai bakin iyaye tsakawa wuya. Ke ki bude jikin naki mana jiki duk ya bata da nan karwa, mu kuma mun bude nama ai an gana mun. Ke ki bude dan kutuma bura ubanki a gana ki karamar karo kin Allah mai ma za a yi da ki. Me G-Fresh zai da ki? Ya samu mata ta garin tsatsiya mai hankali. Kin Allah jahila kawai ki je ki fitsare ki brush ki bacci. Uban me G-Fresh zai da ki? Yaudarar ki yake gaya miki ko ya ce zai aure ki ƙarya yake, ba abin da zai rake wa wuya jaka. Shekara nawa ɗaya kusan shekara ku 10 da G-Fresh, uban me zai da ki? Jaki na shi aka gaya miki zai aure ki, banda jaka ce ke da kikiya baki san me kike ba, sha mara shan shayi. G-Fresh babu abin da zai yi da ke, ya samu mai luwaluwai in gaya miki gaskiya, mai jiki mai kyau mai dumadumin duwai wuna mai luwaluwai. G-Fresh uban me zai yi da ke? Karamar arniya karamar karuwa kawai ta kare miki wai kina neman suna kin kafe ummin mama ba mai sai Allah ta wallahi na ci uwarki iskanci ta kare miki kin koma Lagos wawu ya kawai diki ya uban me G-Fresh zai da ke ita fa take Minaj fa me luwaluwai fa a gidan iyayenta fa aka je aka aure ta kuma ta fi ki daraja da mutunci da kike wani magana wai mutane masu mutunci, ki har wani mutunci ne da ke ki bude jikin naki a gani, mu an gana mu an ce yana da ke kuma ki bude naki wallahi sai an tsartar da yawo yar gidan marasu tarbiya ki je ki ga ya tsohuwa ta gida ba da ke zan yi ba. Kuma wallahi tallahi baki kai matsayin da zan kafe hoton ki ba ni da lokacin ki in kin tsargu da ke aiki dangin babar ki karamar karo ban me G-Fresh zai da ke matar shi da kike rena ta fi ki so 1000 kin isa ma ki hada kanki. Ita ba fa zaman kanta take yi ba fa, ita fa a gidan iyayen ta fa aka je aka auro ta fa aka kawo ta fa, ke kuma zaki hada kanki da ita. Aure ɗaya da kusan aure 3 ya G-Fresh ya baki karamar iska wai baki san me kike ba, uban me zai da ke sha kawai da baki san me kike yi ba. Karuwa zai aura ya kai ki gidan uban wa ki dalla tafi daga kin isa ki hada kanki da matar G-Fresh wawu yarinya mai daraja mai mutunci ki da baki da mutunci.
kike sayar da jikin dan mutum ya buɗe jiki kike cewa ke da kika kama gida kike daduro, an gaya miki su daduro suke yi a gidan iyayen ta je ya auro ta aka wanke ta a leda. Ba da ya taba jikinta sai shi karama ya iska. Kina tafiya Lagos ana biya miki kuɗin jirgi, ana zo ana abu da ke, ana baki 100,150. Wawiya da ke zaka ce ki na rubu daga nan. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Baana ya fatattaki yaron da yake zuwa wajen wuta bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan masana'antar TikTok din nan hade da Kani wato Umar Baana ya fito yana magana akan yaron nan da yake kunna wakar ya matsu domin ya ga wannan rana, ko kuma dai inda ya saka likafani a jikinsa yana magana akan cewar ko kuma dai ya hau wani sound wanda yake nufin fa ya matsu ya ga ya mutu, inda dai akan hakan ne dai to fa wannan shahararren dan masana'antar TikTok din nan wato Umar Baana ya fito yake alawadai da shi. Masu sauraron mu ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum masu kallo, da Allah muna dan so ku dan bamu dan lokaci dan kadan zamu dan yi muku wani dan takaitaccen bayani. Sulangi jiya zuwa yau akwai wani bidiyo da kai, mutane sun dau bidiyon nan bloggers sai tagin suke yi, suna tagin din Abba Al-Mustafa akan waya dau mataki akan wannan bidiyon da kai. Me zaka iya cewa game da wannan bidiyon da kai? Ni wannan bidiyon ba na yi shi ne a bisa sani ba, na yi shi ne a bisa kuskure, kuma Allah yadda hakan ba za ta sake faruwa ba. Dan tuntuni ma yanzu haka na ma je na sauke bidiyon, ba wai ina bidiyon ne ina izgili ga mutuwa ba ne, ni ina yin bidiyon ne, na yi bidiyon ne don content kawai, amma tunda mutane sun nuna ba sa su, in Allah ya so yadda ba zan sake yin irin wannan bidiyon ba, in Allah ya so yadda. To mutane kun ji dai daga bakin Sulangi abin da ya ce, kun san dan adam ajizi ne, to sai ku yi hakuri dan Allah. Ba wanda baya kuskure, Allah ma muke mai laifi ya yafe mana balle dan adam. Ka ji maganan banza, wannan ya maganan banza ne. To ai kai yanzu yadda kuke magana, Abba Al-Mustafa da ake ta yi wa magana shine yasa kuka fito kuka yi bidiyo kake cewa ka tuba ba za ka sake ba kenan. Kuma kana maganar wai Allah ma idan aka mar laifi, idan aka tuba yana yafe wa mutum. To ai kai Allahn da ake neman tuba ya yafe din, kai yanzu shi kake challenging ai Allahn kake challenging. Kana nuna wa Allah cewa ba wannan ne wutar da kake sa bawan ka ba idan yayi laifi, ga wutar kai ka matsu. Ba shine sakon ba? Kai ni fa ka cire mun hula fa. Tunda nake ban taba ganin dan kutumar uba irin ka ba. Wutar Allah ka lullube jikinka da likafani, kana wani cewa wai ka matsu kaga wannan rana? Kar ka damu, zaka ga wannan rana. Mu fa abin da yasa ka ga mun yi magana ba wai kai din muke yi wa magana dan ka gane ka tuba ba ruwanmu da tubanka. Ai kai bidiyoyi na sabo, kai bidiyoyi na rashin da'a, kai bidiyoyi wanda babu shi a addinin musulunci da yawa. Mu ba maganan bidiyoyinka ba, maganan wai ka fito ka tuba muke yi ba, yan baya muke wa magana. Ire-irenka kada abin da kake yi ya lalata sauran al'umma. Wannan shine abin da yasa muka yi kira, ba wai dan kai ba. Kai na ruwanmu da kai, ai already kai yanzu ai ka riga da ka zaɓi inda ka zaɓa yi. Dama ai abu biyu ne, kamar yadda Allah ya yi mace da namiji, Allah ya yi babba da ƙarami, Allah ya yi dogo da gajere, Allah ya yi aljanna ya yi wuta, komai biyu ne ai. To kai a aljanna da wutan ka riga da ka zaɓa inda ka matsu kaga wannan rana. To mu ai duk wanda ya matsu ya ga ranar da zai shiga wuta, to mu kuma sai me kai ne fa za ka shiga wutar. Waɗanda ba a addinin musulunci suke ba ma suna neman tsari da Allah ya tsare su da shiga wuta, waɗanda ba musulmai ba ma, balle kai musulmi dan musulmai Bahaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuma yanzu ka fito kana wai Allah ma idan ka ce ka tuba yana yafe ma, to ai kai yanzu da Allah kake challenge dai. So saboda haka mu wannan ba magana da zaka faɗa mana bane. Idan ka ga dama ka tuba ko kar ka tuba, wannan ganin daman Allah ne. Amma tabbas kuma Allah yana amfani da shaida. Idan mutum ya mutu, shaidan da ake yi wa mutum Allah yana amfani da wannan. Kai kuma already yanzu ka nuna ka matsu kaga wannan rana, kaga ka shiga wuta ga likafani a jikinka. Kai jama'a, yanzu wannan fa kuna kure shi ba, kawai followers yake nema. To masu sauraron mu anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Ummin mama ta raga da Baby Nice, inda dai take magana akan cewar fa gaskiya Baby Nice ba ta da hankali, domin ko fa a tsarin maganar fa auren Jibril Kano State Material
baby nice bai kamata ta aure shi ba domin kuwa fa ba sa'anta bane ba, cewar Ummin mama. Sannan kun hangi yadda Umar Baana ya fatattaki yaron nan da yake zuwa gaban wuta yana saka wakar ya matsu. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.